mun gane saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To sannan yanzu ka daga hannunka ka yi kabbara, me ya rage? sai ka ainihin dora hannunka a kirji. Da maza da mata da yara da manya duk haka sunna ta ce. Manzo Allah ya ce haka duk annabawa suke sallah, duk annabawa ya ce haka suke sallah, suna dora hannunsa a kirji. To hannun hagu shi yake dorawa a kirji, ba a ƙasan kirji ba a ƙasan kan ciki ba kan cibiya ba haka ba. A'a, wannan wasu ne cikin mazhabin Hanafiya, shi yasa za ga mutanen Indiya, Pakistan, Bangladesh sun fi yin haka. Amma abin da ya zo tsantsa a cikin sunna shine a kirji, sai ka sa hannunka na dama wannan haka ake yi. Wannan hannun naka na dama sai ka rufe wannan na hagu daga tsakiyar wuyan hannu nan, kaga daidai wuya hannu, to sai ka yi haka, sai ka shimfiɗa yatsunka biyar sai ka ɗora haka. To wannan shi ake kira alwadu'u, ɗora hannu ɗaya akan ɗaya. Akwai kuma alƙabdu, ƙabalu, shine waɗannan yatsu hudu sai ka rutso nan ƙasa, wannan babban yatsa sai ka yi haka. Ƙabdu kenan, duk ya zo daga annabi, wata ran kai wannan, wata ran kai wannan. Wasu na yin kuskure, suna ɗora hannu a haka ko haka, a kuskure ne, ko kaga mutum ya yi haka, duk kuskure ne. Abin da yake daidai shine haka ko haka. Don haka jama'a mu kiyaye, ko dai yatsun ka shimfiɗa su haka duka, kayi me kayi wadu'u, ko kuma kai haka kayi me kayi qabdu. Ina fatan mun gane wannan ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk annabawa haka suke yi. Ya jama'a, waye bai son ya koyi da annabawa? Ko a aljanna da Allah ya tashi bayani dangane da aljanna sai ya ce fa'ula'ika ma'an nabiyina was siddiqina, yan aljanna suna tare da annabawa da masu gaskiya wa shuhada. Don haka abinda muke cewa jama'a, kowa ya tashi sallah ya yi sallah haka. Wasu na cewa to in ne sallah haka fa ba za a ce sallah ka ta ɓaci ba, amma dai daure kai haka mana. Yanzu misali, a ce ana so za a ɗauki aiki, wannan ya zo da credits 5, wannan ya zo da credits 8. Kai da ka zo da credits 8 za ka so a ɗauki mai credits 5 a baka? To yi wanda ya haka a sallah fa ya ci gaba, ma'ana shi yanzu yana sallah ne direct irin ta annabawa, kai tsaye ba wani kwana. Imamu Maliku, shugaban mazhabin Malikiya, Ibnu Abdulbarri a cikin littafin shi at-Tamhidu, ya ce har Maliku ya mutu haka yake runguma hannu a sallah. Wannan magana tana cikin fiqh sunna kuma mujalladin farko. Imamu na Maliki har ya mutu haka yake runguma hannun shi a sallah. Mun fahimci wannan? Ibnu Abdulbarri sai ya ba da labarin cewa Imamu Malik ya taɓa sakin hannu sau ɗaya a sallah. Sai ya ce ko kun san dalili? Sai aka ce a, sai ya ce rikici ya taɓa yi tare da khalifa sarkin garinsu, sarkin Madina. Madina ne aka naɗa musu wani gwamna a lokacinsu, sai ya zama ɗan giya ne. Imam Malik ya ce ba za su yarda ɗan giya ya zama gwamnansu. Ya sa jama'a suka yi tawaye, sai aka kama Imam Malik aka ainihin hukunta shi. To hukuncin bulala 100 aka yi mai. To bulalan nan ya zan ana dukan shi yana kariya da hannu, sai hannun ya sage, sai ya zan ya zo sallah ba zai iya ɗora hannun shi haka ba, shine sai ya saki hannun ran nan a sallah. Sai almajirai suka tambaye shi, ala gafata malam me yasa? yace khalifa ne, sarki ne da ke ni, hannuna ya kage shi yasa. Ashe kun ga su kansu sun san baya yin haka ke, shi yasa yau da suka ga yayi suka tambaye shi. Wannan magana tana nan a cikin littafin Ibnu Abdul Barri mai suna Al-Intiqa fi Fada'il Salasatil A'immatil Fuqaha, dan littafi ne karami haka, da littafin Siyaru Alamin Nubala na al-Imam Zahabi, daidai tarihin Imam Malik. Saboda haka jama'a, kowa ya tashi sallah ya runguma hannun shi haka, yaro da babba, mace da namiji, tsoho da tsohuwa. Allah ya kiyaye sai dai wanda larura ta same shi. To wannan larura kuma in ta same ka komai yana sauka kanka. Ita kanta sallah akwai larurar da za ta kama a ce an yafe baka. Ya kamata jama'a su gane wannan.